bari in dalla maka marin sai in ga uban da za kai tunda kai ka kasa marina. Ni an ce mun mutane suna nema na kuma na fito ma ni ban ga kowa. Mama. Oh, wai dama ku ne? To ya aka gani? Mu ne amarsu ta ango. Kar ka sake kira na da amarya. Ka gane ko? Ku je ku kwashe wa'incan tsinannin kayan lefen naku ko kuma wallahi in je in banka musu wuta. Mama, da kin yi haƙuri. Shi aure da kike gani nufi ne na Allah. Ki yi haƙuri ku tsaya ku fahimci juna, ni kaina da muka taho a hanya abin da nake gaya mishi kenan. Ka bar shi wancan ɗan iskan ya yi magana da kake kiran shi angona. Ka gane ko? Haba da Allah, haba. In ban da ma kaddara wannan ta isa Allah wata auren dole wallahi. Ta zo gaban mu ta tsaya tana faɗan maganganu saranta. Haba da Allah. Tsabar rainin wayo, kayan lefe kaman kayan gwanjo, haka kai babanka yayi muwa babaka? Ni bari in dalla maka marin sai in ga uban da za kai tunda kai ka kasa marina. Haba mama, haka za a auren? Kuna wannan abu? Ku bar ki jin faɗa ne. Dukkan wani shirye-shirye da kika san mata suna yi domin shiga gidan mijinsu, kama daga gyaran jiki, gashin da sauransu, to kada ki sake ki. Don wallahi gidana tamkar kabari ne a gare ki. Na rantse miki da Allah idan kika shigo ba za ki wuce sati ɗaya ba a ciki. Wallahi sai na miki korar kare. Idan ma na je kenan. Ko? Idan kuma ban je ba fa. Kana ji na Abdul? Kai ka zama shaida. Na rantse da girman Allah. Ka zamar min shaida kai idan har ka bari muka zauna a guri ɗaya da ni da kai. Na rantse da Allah bana jin za kai sati ɗaya da rai. Kai ka zama shaida ni ce nan na gaya maka. Ni kika mara, kika faɗi maganganu saranki. Na mare ka. Ko za ka rama ne? Shikenan. Tunda haka kika ce, ba zan ɗau mataki yanzu ba, amma a sani za ki shiga gidan nawa. Na rantse da Allah a cikin wannan kwana guda 7 ɗin nan. Duk wanda ya ganki ba zai gane ki ba, wallahi sai na mai da ke tamkar baiwa. To mu zuba mu gani. Tsabar rainin wayo banda ka raina min hankali. Ni za ka kama wa innan kayan kaman kayan gwajo? Kalle gidanmu. To ko a gidanmu ban saka wa innan ƙazamammun kayan babarantana kuma a gidan aure. Sha.